da sallar jami'i da ake na tarawih sallar asham shi ma da ya zama haram. Kazalika law kana kullu bid'atin haram, inda kowace bid'a za a ce haramun ce, la hurima musabaqatul qur'anul karim bayna tullabi, ai da shi kenan sai a haramta musabakan qur'ani da ake yi. Ai dalibai na makarantu na boko, dalibai na makarantu na qur'ani, dalibai na makarantu na islamiyya, dalibai na makarantu na haddan qur'ani akan shirya musu musabaka. Wane ne zai na daya, wane ne zai na biyu, waye zai na uku, waye zai na hudu, waye ne zai biyar, waye na shida. Ai kaga wannan bid'a ce, ba ta da asali a zamanin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, ba ta da asali a zamanin sahabbai, ba ta da asali a zamanin tabi'ai. Hasali ma yanzu ne aka kirkire ta a yan kwanakin nan, domin ta yi kama da caca. Wani caca sarahatan haramun ne yan uwa. To kaga in kace kallon ya ta haram, to shikenan musabakan qur'ani shi ma da ya zama haram, wanda ake shirya shi bayan tullabi a tsakanin ɗaliban ilimi dan azabar da su wajen haddace alqur'ani mai girma. Duk da cewa abu ne mai kyau, amma ma'aikin Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, magabata duka ba su yi ba. Yanzu ne kullum aka kirkire musabaka ake yi. To idan ka ce kullu bid'atin haram, kowace bid'a haramun ce, kaga musabakan qur'ani da kake yi shi ma malama ne yake yi, da yake wannan akwai neman duniya. Tunda wanda ya daya za a bashi keke, wanda ya na biyu a bashi babur, na uku a bashi kaza, wanda ko bai ci ba ya yi bakin ciki. Ba ruwansa cewa kowane harfi na qur'ani an samu lada 10, ba ruwansa da wannan. In dai bai na daya ba kawai damuwa zai yi. Da shi da malamansa babu ruwansa cewa idan an karanta qur'ani kowace aya daya, kowane harfi daya kula da 10, babu ruwansa da wannan, ba shi suke nema ba. A da shi ɗalibin da malamansa da uwarsa ma da ubansa kawai su ake yi na daya don ya samu kujerar makka, ya yi na daya don ya samu mota, ya yi na biyu don ya samu keke, ya yi na uku don ya samu babur, ko kuma ta yi na daya don a mata kayan daki, ko ta yi na biyu don ta sami mijin aure, ko ta yi na uku don a bata kujerar makka. Ba maganar samun lada din nan. Idan ma ba a yi na daya ba ko na biyu, ba a cewa to ai mun samu lada na kowane harfi daya kula da ba za su wannan, sai dai a yi bakin ciki, sai dai a taya shi jimami, sai dai a ce to Allah ya bada sa'a bani. Ba zancen lada ba da ke ciki yanwa. Saboda yanwa ya kamata malaman nan da ke yin sauke burusu suke ta sauke-sauke akan maulidi, ya kamata su shiga taitayensu. Yanwa kazalika laukar kullu bid'atin haram, inda kowace bid'a za ta zama haramun, la hurima kazalika insha'ul mu'assasatid diniya wal ahzabud diniya بأسماء مختلفة لأنها ليس لها أثر من النبي صلى الله عليه وسلم ولا من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. إن كتب قوة بدعة بتاعتي تدايا حرام إنشاء المؤسسات الدينية والأحزاب الدينية كما كونجينا الديني بأسماء مختلفة. أنا كما كونجينا الديني da sunaye daban-daban. Wata kungiya ce ta ahalin farilla, wata kungiya kuma ce kungiya ce ta ahalin sunna, wata kungiya ce ta ahalin mustahabi. Kila ma nan da ba samu kungiya ta ahalin makaruhi mai yiwa. Tunda an samu ta ahalin sunna, an samu ahalin farilla, ana iya samun kungiyar ahalin makaruhi. To amma dai alhalin insha'ul mu'assasat ad-diniyya wal ahzab al-islamiyya shi ma bid'a ne. Saboda ne annabi bai kafa kungiya ba da sunan sunna ko farilla ko mustahabi. Sahabbai ba su kafa kungiya ba da sunan farilla ko sunna ko mustahabi. Hasali ma abinda ma'aikin Allah ya ce da mu alaihi salatu wasallam shine ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yayi hari ya ce kada mu rabu, kada mu kafa kungiya, yace laysa minna man da illa asbiya, baya cikin al'umma ta duba me kira zuwa ga kungiyanci ko bangaranci. Kaga wannan hani ne. Shi ma Allah ta'ala ya ce wala takunu minal mushrikin, kada ku zama mushrikai. Da zai yi bayanin shirka sai ya ce min lazina farqu dinahum wa kanu shi'a, su ne masu raba addini gida-gida su zama kungiya wa kanu shi'a su zama kungiya kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace kungiya tana alfahari da ƴaƴan cikinta. Ko ta ce duk wanda bai shigo cikinta ya rijista ba dan bid'a ne, ko ta ce duk wanda bai shigo ba mushriki ne. Wata kungiya kenan. Shi kan saka kungiyar ai haramun ne yanwa. In ka ce kowace bid'a haramun ne, ya zaka yi kungiyar ka? Kungiya dai ba ta da asali a addinin musulunci. Akwai hani daga alqur'ani, akwai hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya zaka da wannan bawan Allah? Sannan kuma asasan kafa kungiya ai bid'a ce. To idan ka ce ba wata bid'a mai kyau ya zaka da kungiyarka, sai dai ka fita ka rusa ta ka ce ka fice. Wallahi billah Allah ta'ala ya kare mu. Banda wannan ai malamai suka yi tafsiri da azumin Ramadana. Kowane malami sai ya ji al'ummarsa a cikin masallacinsa ko kofar gidansa ya rinka tafsiri, hamma da majabaki mai ja masa baki. Ina malamai, ni kamar ba malami bane, ni harka ta bincike akan harkar magani,
akan itatuwa, ganyaye da furanni yaya za a sarrafa su zama magani a cikin gangar jiki. Amma dai malaman su nake tambaya yanzu, wani malami zai ba labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba yin tafsiri a watan Ramadana, ko sahabbansa sun taba yin tafsiri a watan Ramadana a taru a kofar gida ko masallaci ana tafsiri? Akwai wane ne majabaki kuma? Majabakin da yake jawo manzon Allah baki shi kuma ya fasara, ko majabakin da yake jawo Ibn Abbas baki shi kuma ya fasara. Akwai a kawo mana. To idan ka ce kuma babu, ka kenan bid'a kake yi bawan Allah, malam kaza da ustazu kaza, ka kenan bid'a kake yi tunda ake ja maka baki bid'a kake. To idan ka ce ba wata bid'a mai kyau, ya za ka yi da tafsirin ka na azumi? Ya za ka yi da majabakin ka wanda annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba shi da asali addinin musulunci. Bid'a ce, dole ka bata matsayin bid'a mai kyau. Tana bid'a, lakin dole ka bata bid'a mai kyau. Idan ka ce kuma mai kyau bace, ya za ka yi da majabakin ka? Ya za ka yi da tafsirin ka a cikin watan Ramadana? Dan uwa, haba bayan Allah, dan girman Allah a je a yi karatu bayan Allah. Dan Allah a je a yi bincike. A daina yin jayayya. Wannan asalin wannan abu shine at-ta'assubud dini, ta'assubanci na addini akan abin da yake ba gaskiya ba. Face kawai hubbu da asati, neman girma, neman